Izza tana ga Allah da Rasulallah da muminai, yanda Ali yayi wadaha a Badar ya kori kafirai, haka za mu kara alzagzaki mi koyi da ashahidi Ahmad. Izza tana ga Allah da Rasulallah da muminai, yanda Ali yayi wadaha a Badar ya kori kafirai, haka za mu kara alzagzaki mi koyi da ashahidi Ahmad. Bal ibadi mai bayarwa Allah mamallaki, sarki ya tabbata gare kaya mai bada arziki. Mun yi bara'a ga duk wani azalumi ya fasiki, ni dukkaninmu bayan Allah mun zaɓi mu bi kitabullah. Islamu ne kawai tsira, mun rike zakzaki baban Ahmad. Imam Aliyu ya sallama komai nasa zahiri, da dukiyarsa da ruhinsa gwanda bashari, shi baya ja da baya komai karanci na ayari, karancin mataimaka shirya ba ta sa Ali ya ja baya. Kamar misalin madubinmu ina nufin shahidi Ahmad. Izza tana ga Allah da Rasulallah da muminai, yanda Ali yayi wadaha a Badar ya kori kafirai, haka za mu kara alzagzaki mi koyi da ashahidi Ahmad. Fari jalumai ne ya hana ba mu kwaikwaye shi ba, da Ahmad yana nan mun san ba za ya bar su ba, karancin mataimaka ba zai sa shi karayya ba. Alzagzaki jagora ne, wakilin manzan Allah ne, kare shi kare addini ne, samfur gare mu Sayyid Ahmad. Ali dan Abi Ɗalibi ya Badar bai bar Rasul ba, wasu sannani ta sa sun ka gudu suka kyale shugaba, suka bar Ali da 'yan tsiraru tare da shugaba, bata sa Ali ya raunana ba, ya fuskanci abokan gaba. Mu ma mu tashi kare abba mu kwafa gurin shahidi Ahmad. Izza tana ga Allah da Rasulallah da muminai, yanda Ali yayi wadaha a Badar ya kori kafirai, haka za mu kara alzagzaki mi koyi da ashahidi Ahmad. Faru sun yi dafifi kan baban su Fadima, kamar yanda sun kayo dafifi kan zakzaki ma. Ali dan Abi Ɗalibi ya fasa su ya ɗaura sulma, ina kuke rijalullahi, rainan Ahmad Hizbullahi, mu tasasiya junudallahi, mu faranta ran shahidi Ahmad. Walillahi li'izzati wa lirasulihi da muminai, izza tana ga Allah da Rasulallah da muminai,
mu tsayu Abuja mu dage yan uwa muminai. Imam Ali yana kallon mu, yana ganin dukan motsin mu. Wallahi mu zamiyo nasara makwafin mu ash-shahidi Ahmad. Isa tana ga Allah da Rasulallah da muminai. Yanda Ali yayi madaha a Badar ya kore kafarai, haka za mu kara alzagzagi mi koyi da ash-shahidi Ahmad. Jalullahi kuma dawo Abuja na kira, domin mu kara addini daga shiga haddura. Tsoron kisa mu daina mu shigo Islam yana kira, har yanzu Ahmad fa yana nan, yana ganin mu to shikenan. In mun ki akwai wasu za su yi cikin jawabin shahid Ahmad. Duk inda tsanani yayi tsanani Ali nan yake nufa, mu ma Abuja za mu rike mu zahara mu zafafa. Mutuwa tana wuyan kowa ita ce bargon rufa, mu jinjina wa Sayyid Ahmad, yayan su Hamid Hada Mahmud. Muna nan ba mu canjawa har mu riske ka Sayyid Ahmad. Isa tana ga Allah da Rasulallah da muminai. Yanda Ali yayi madaha a Badar ya kore kafarai, haka za mu kara alzagzagi mi koyi da ash-shahidi Ahmad. Abbas zamanina Sidi Ahmad mai gidana, min al-mu'minina rijalun sadaqu ma ahadullah, fa minhum man qadana bahu wa minhum man yantazir.